Melody Record. Inna lillahi mutuwa ba daɗi ta ɗauka kanta sai da Zainab. Inna lillahi mutuwa ba daɗi ta ɗauka nina sai da Zainab. Inna lillahi mutuwa ba daɗi ta ɗauka kanta sai da Zainab. Hayyulla ya mutu kai ne mai kowa, in ka so ka kashe mu duka mu zama gawa. Zan yi ta'aziyya gun wata 'yar baiwa, ma'ana kakata Zainab son kowa. Allah yi salati gunda na zifi, ya mai alinsa ya daɗa mun ƙarfi. A sakan asabu takobinsu da kaifi, da duk shehunai na kamar Mahamud Sufi. Inna lillahi mutuwa ba daɗi ta ɗauka kata sai da Zainab. Assalamu alaiki ya Zainab kakata, ni ne jikanki na tau da jakata. Addu'a ce a ciki da kyakkyawan fata, Allahu ka amsa dan Rasul mafitata. Rabiul awwal 13 wayoni 2018 ta zo da rudani, murnar zagayowar samuwar imani. Ga shanan gefen an yi mun rauni. Inna lillahi mutuwa ba daɗi ta ɗauka kata sai da Zainab. An ɗau wani jigo mai jin tausaina, mai rarrashi na ina kokena. Ga tsantsar hakuri da riko na amana, ga matuƙar koyi gun faɗi manana. Du'a in ci gare ni gashi yana bina, na yo albarka yau har gobe na. Ta'aziyya na yo zuwa ikiwana, Allah ya ji kanki da Rasul gana. Inna lillahi mutuwa ba daɗi ta ɗauka kata sai da Zainab. Ina kyautata zaton ta sauya masauki, ta tafi gunda bigire mai tsarki. Annabi karɓe ta dan Ali Sadauki, abin ya Rabbi a ɗan ba ta masauki. Kullu nafsin za'iqatul mauti, in ta zo babu daɗin minti. Mun rasa ummi mai yawaita salati, a wajen sallah ba ta yin latti. Inna lillahi mutuwa ba daɗi ta ɗauka nina sai da Zainab. Ranar 13 ga Rabiul awwal mun je mauludi na ɗaha mubajjal. Bayan mun dawo da safe sai ga call, sista Fatima ce sai na yi receive. Sai ta ce da ni yau dai ba umma, mana mama ta wacce nake ce ma. Gun Allah sarki ta koma, shi yasa na kira dan na faɗa ma. Inna lillahi mutuwa ba daɗi ta ɗauka nina sai da Zainab.
na fito na samu maulan mu sharifi, sai na fada mai babu batun haufi, ya ce kai haƙuri kai addu'a ya fi, har ma ya ban kudin mota in tafi. Wata ran umma ta ce dan albarka, zo nan zauna nasiha zan maka, komai ka so ka roƙi makaginka, insha Allahu shi ne zai baka. Inna lillahi mutuwa madani kada ummina Sayyida Zainab, wagga nasiha da kin kai mana umma, dai tasiri gare ni da alama, domin ko gashi komai na kama, a ciki sai na zamto in garma. Shukrallah fakara. Sayyida Zainab yau dai ga danki, ba ni da komai da ni zana biya ki, addu'a dai zan yi a gare ki, Rabbu ya sada ki da mai shabaki. Inna lillahi mutuwa madani kada ummina Sayyida Zainab, tammat nan gunni zan sa aya, Muhammad da hayayyo marsiya, Abdul Qadir